Ka amsa kira Dr. Ahmad Musa Nasarawa. Baradan Nasarawa santan man lafiya gwari-gwari. Ka amsa kira Dan mun sani kana da rikon gaskiya. da amsa kira Barada 'yan gari ba su da tankiya. Ka amsa kira Gaba jaruman da ke juriya. da amsa kira Dakta fa bai da kyama ko wariya. Ka amsa kira Ya zo da lafiya ingantacciya. da amsa Gaba kira dutsen fashinta ma mai zance daya. Ka amsa kira Na gwamna namu su lakabiya. da amsa kira Lamba guda jihar mu gabaki daya. Ka amsa kira Sannu bara ya gwamna su la duniya. da amsa Ga ta kira jani na yi waka shiryayya. Sila jarin Gwamnan Nasarawa ka ji mai talakawa. Ba batun gaggawa wani gwamna. lokacin ka ne Yanzu an yi dare gagarin mu ya waye. Ana ta kira daren jaye. Nasarawa sai ta tabar kaye. Wane gwamnan da za ya maye? Ka amsa kira Daga ta Ahmad Jamu gaba daya. da amsa kira Da kai da gwamna ba maganar wariya. Ka amsa kira Zabi na al'ummar mu zaman lafiya. da amsa Na kira tare da gwamna baya yin danniya. Ka amsa kira Abdullahi Salu shi ne ya fito. da amsa Bidi kira kamshi lafiya ni na ka ambato. Ka amsa Shi kira ya biya kudin waka ta fito. da amsa kira Abdullahi Salihu gane da ambato. Ka amsa Ina kira a shafa a sharabu kai ma ka fito. da amsa Nasarar kira Dakta Ahmad Musa ta keto. Ka amsa